Kai, wai ya aka ne layin nan gaba ɗaya kwana biyu ba abin da yake gillowa me yake faruwa ne? A haba ai ka gane ni yanzu ne gaba ɗaya komai ya lafa ka ga fadi da wannan fa nake yawo. A ba kwanaki wannan gani ne alewa mun yi kansa za mu cinye shi ba kuka ce Kai dan Allah kai ka san da wannan kuma za ka kai ka karɓa. to a da gida ka ga gani da nake gaya ma gani nan